Abubakar malami ku zo mu zaɓe shi a Kebbi gwamna mu gaskiya a tsaida mana shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne da rabu mai ba mu ubangijin mu zan fara wahidin jalla ka taimake ni in tsara wata waka ce zan yi karaban fikira na gwamnan Kebbi gaskiya fa mun yarda da shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne tira amiji ka daɗa wurin masoyin babansa Abdallah gansa ne ake bamu alai a sanya sahabbai na ɗaha manzanmu annabin Allah abadan muna tare da shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne mai kama da zuwa za mu baiwa aikinmu malam mu ɗan kirki za ya ba da saƙonmu kun sani fa kalar ludayi kalar damu mai abun magana ko ina ba an yarda da shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne wannan mu mai haske sai ka ce na lantarki ya zamo sarari mai kure gudun doki ya baka shadda kuma har ya ma kudin tinki wannan mu mai kirki gaskiya fa mun yarda da shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne an ku biyo ni kawai al'umma fa in kai Abubakar malam zahiri yana son ku ko da yaushe burin gwanin mu ce don ku dan hali jari shi bakin hali ba shi da shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne sai mun ci wainar ko mun bakin cikin tanda tumatari mu mun san da shi ake kauda za ta nemi miji sadda ta fito inda ganin mu ne angon dan babu ya yarda da shi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne mu ba gwamnan mu a balla ba mu bin san mu idan kwa mai jarka ya wuce wa mai bahu wanda ya ki bari dole ne ya san gogo ga ake magana dole in fito almakashi gwamna a jihar Kebbi kai a kuliyan gwanda alkhairi ne kai idan malam mu ya hau za a samu alkhairi motar mu ta tashi duk mu da